Dakata mana, kana ganin ta kware min? Me kika ce? Na riga na faɗa. Sake faɗa na ji? Ina son ka. Eh? Ba yadda na iya, dole in faɗa. Kamar ya to? Duk macen da ta samu masoyi mai bata kariya ai ita ta yi dace. Me take magana a kai ne? Wa ya san mata ita ta sani ita da shi. Kaga kawai zo mu fece. Ha? Da waɗannan mutanen ba su zo ba da ba za ki faɗa min wannan kalmar ba kenan. Dan redi bari in gaya ma. Wannan ce damar da na samu, shi sa na yi amfani da ita. Amma na jima da kwarewa soyayyarka. Na karanta wannan littafin sirrin na maimaita. Ban san adadi ba ma. Tausayi ne saki sona ba? Me kika sani a kaina da har ma zaki ji kina sona to? Kana ji ko? Ilimin nazarin halayyar dan adam ne. Ilimin nazarin halayyar kaniya? Wannan maganar ba ta nan bace. Ka zo mu shiga jeji. Ma yi maganar a can. Ina? Ka san ni wace ce? Ni fa ya ce ga babban minista. Idan har baka yadda ka biyo ni mun je jeji ba, to jejin zai zo har wajen da kake. Kai kada ka rasa gwaggwabar dama abokina. Ki kalli cikin idanuna. Ai hakan ma nake yi. A halin yanzu bana da ra'ayi ko muradin fadawa soyayya da wata yarinya, kin gane ko? Me yasa sai da ka matso kusa da ni haka tukunna ka faɗa? Saboda tasiri. Kai ɗan rani! Yanzu soyayyar tawo ka ansa? Ni fa 'yar babban minista ce! A kowane mutum da kika gani yana da rauninsa da kuma abin da yake maita. Da wannan zaki amfani kawai to. Ba kina da isassun kuɗaɗe a katin kuɗinki ba? To kenan.